kuma aikin ma an kusa gama ne kawai da aikin da an kusa gama ne ai yaje loda bululuwan da za a saba shi shiga ka shi kuma sai mun ma kaya da shi to wai hawan biyan ne za a kuma hawan saurayi hawan biyan ku na ku wani iya ture-ture jiban zaji kowa Okay, this is not the time now. You know what I'm saying? I should demand this time now. You just see the lap. I bet no lap pressure coming here. I bet. Sorry.